Lalaji. Na'am baba. Kai yawo yawon tsiyaka ne wallahi. Yayi yawa lalaji. Allah baba nake gama yanzu ma daga gida nake wai ba su dora ba. Ba dora ba. Ai wai karfe 2 amma ba su dora abinci ba. Kuma ni fa nan zaman da ga na fa da kai fa na dogara. To ka jira yi. Jira. To zaka ci babu ne baba? Ai kawai ka jira. Lalaji. Ka ga wacce motar? Eh na ganta ga ta can. Ka ganta ne ko ka ga sun tsaya ko? Ga sanan na ga sun tsaya. To kawai abin da nake so da kai. Ka ji kana zuwa ba ruwanka da wani leke-leke. Ka leƙa ka ce uwa ku. Dukka zage su. To an gama. Ba za ka dawo ina nan. A to ban da dawo. Yanzu ma fa. Duk kun ci uwa ku. What is this boy? Hurry and come on. Hold on, wait. Alaba ma alkhairi. To. Dauka lafiya. Wata samuwa fa ban sani ba.